Basu gane ba mu mun gane rayuwa sai da haske. Fatima babu kowa. In basu gane ba mu mun gane rayuwa sai da haske. Fatima ta yi rubutun mai kuma za a tsara wa bayi. In Fatima ta yi karatun nan kuma za mu gane masoyi. Ruhi idan ya fahimta to jasadi yana ɗauke sanyi. Caji cikin masu alkadarin da isarsu shine cikakke. Magana ake na tsokar kirjin Mahamudu Maulal Mawali, wato ubanta da kai ɗaya kairin nasu ainul kamali. Sha ambato sha kira madarar shauƙantuwa zal wisali. Allah salatin ka wanda kake yi mai zuhuri a haske. Satin da ba za ya ɗau datti ba nake nufin girmama ta. In ce salamun alaiki uwar daraja cikin martabata. Mai ba da yanci jalila iyakar godiya shugabata. Abdalla ne bai yabo a gare ki da son ku ne rayuwata. Ƙaunar ki ta bayyana ni idan nazara nake so uwata. Yarda da Allah cikin yardar ki abin nufi Fatimata. Ke ce wadata ga raina imani da ma wanzuwata. Hujjar akwai rabbana ke ce don ku kuke ba mu haske. Wallahi ba za a haifi diyar da ta kai gwaji ko kama ba. Kin shafa motsin halitta shi kenan jamila da riba. Kin kora kowa da tabbatuwar ki akan mukamin ki haiba. Ƴaƴanki sun razana su a tarayya zuhuri a duba. Da faɗin ki zati ya samu jamala ga ruwa ga tufafi. Aka yarda haske cikin ku yake haske da kai na jati. Ba wanda zai san ki komai alƙalami da baiwa da sauti. Kun shafa ilimin halitta maulati natija ga aike. Sashin ku Allah yake duba jin kai da tsira batula. A yabe ku a rabauta dacewa ku ne abin so hakila. Sai kin aga zakin sitirta za a mutunta ayya jalila. Kunyar ku ni dai nake ji kuma biya haske a haske. Yau duniya ta yi rauni sai da ku ji bintar mahali. Kirjin mu kar yayi duhu mu ta siffatuwa ijaba gabuni. Kun san mu ba ma iyawa sai kun tallafa awwali. Kusancin da ya san da tuba na yi ba domin halina ba sake. Duri ya sirrin ilahiya mai tsarkake masu tsarki. Balle hijaban magana ganar da zaɓi a sauki. In cewa bayi akwai wani al'amari a haƙƙi da anki. Rai zai mace take in ya ga aina a haƙƙin kai taraki. Daidai da kirjin ka daidai ganewar ka ya malami na. In ka ce isar za ka gane yadda abin ya zo yau da rana. To an jima za a sauya salo ka ji kaɗi mauce a suna. An ƙara sama tunani da kake zama ko ka kwana. Mai takurewa ajal sai ya gane mukamin kishi ma. Ga albishir in ya samu suluki zai mace ko ya suma. Daga nan ba zai sake motsawa ba ya yunkura ya karima. Ba a san a yaya kike buya ba da bayyanar take aima. Dan an riga an katange sanin kowa a gane ku koli. Ba wanda zai san ku komai ji da ganin sa buya da fili. Asraru ba ta shiga buyar ki da binkice aina hali. Ramzi hisabi suna ajatowa za ya ɗiba a kwali. Ilmai ba sa assasa ba na ƙara tunawa gangar jikina. Gani ba zai gane nan ba fiɗa da ta suturar adamina. Ke ce a nan kuma can ma ke aka baiwa 'yar annabina. Zara umimul muhabbati na zaɓe ki na karya tsinke.
kyauta nake so ki min na fahimtar waridin zuciyata, in samu harshen da ke magana yayi ɗaya in za ya furta, a yi mun gwalagwalan manona a tasarrufin rayuwata. Na san jalala mabuɗi ce ta ganin jamala a take, burin da rai ke ta fata ta yi muku so ilallahi umma. Amin abin arzikin faila in rayu bana na dama, komai wuya ta yi daɗi soyayyar ku ce ai alama, shaida muka yi wa masoya dacewa salamun alima.